Ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta ce wasu 'yan bindiga sun kashe sojojin kasar 34 a wani hari da suka kai a jiya Alhamis a yammacin kasar kusa da kan iyakarta da Mali. Ibrahim Malam Cillo na dauke da ci gaban labarin. A cikin sanarwar da ma'aikatan tsaron Nijar din ta fitar, ta ce 'yan bindiga masu tarin yawa sun kai hari ne a garin Bani Bango inda suka kashe sojoji 34 da kuma raunana 14. Sai dai sanarwar ta ce jami'an sojin nata su ma sun yi nasarar kashe 'yan bindiga da dama a artabin da aka yi. Ma'aikatar tsaron Nijar din ta ce ta tura da ƙarin wasu jami'in sojoji garin inda suke gudanar da aikin sintiri ta ƙasa da kuma ta sama domin bin sahun wannan maharan. Shi dai garin Bani Bango na kusa da iyakar ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, yankin da ke fama da hare-haren masu ikirarin jihadi da ke da alaka da ƙungiyoyin Al-Qaida da kuma ƙungiyar IS. To a Najeriya kuwa rundunar sojin ƙasar ce ta samu gagarumar nasarar kashe manyan mayakan kwamandojin Boko Haram da kuma tsagin ISWAP a wasu hare-hare da ta kai musu a makon da ya gabata da kuma wannan mako da muke ciki. Wakilin Bilyaminu Yusuf na ɗauke da ci gaban labarin. A makon da ya gabata ne dakarun operation haɗin kai sun hallaka kwamandodi uku masu suna Amir Abu Adi, Amir Abu Ibnu da Amir Abu Wandume a cikin wani kazamin fada da ya afku a Malin Fatori da Burtai na jihar Borno. Haka kuma a makon da ya gabata wani farmaki da aka kai a Ngazalgana na jihar Yobe da kuma yankin Timbuktu na jihar Borno ya hallaka Amir Malam Jidda. Wannan nasarar da sojojin suka yi ya faranta al'ummar yankunan da ke fama da hare-hare na mayakan. Ga ma abin da wasu daga cikin su ke cewa. Su Abubakar da a ce tun farko haka ake da abin nan bai jima haka ba da kowa ya huta. Kuma muna roƙon gwamnati da Allah ta tallafa musu. Jami'an nan suna kokari. Abi bayan su da wasu abubuwa na more rayuwa na kyautatawa. Najib Muhammad. Gaskiya wannan babban farin ciki ne, duk wani mai kishin kasan nan dole ya farin ciki da irin wannan abun. Da tun da fari ma haka ne sojojinmu na Najeriya suke samun nasara da yanzu wannan abin ya zama tarihi. Masana tsaro kamar Maijo Bashir Galma mai ritaya ya tabbatar da wannan nasara. Nasarar nan daga Allah ne, amma kuma da dagewa na sojojin nan da kuma dagewa ɗaiɗaikun jama'a bayan Allah masu taimaka musu da addu'o'i, Allah ya ba su sa'a. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa wanda ya ba wa dakarun saboda wannan nasara da suka samu ya nemi al'umma da su ƙara ba su haɗin kai domin ƙara samun nasarori. Jama'a su gane cewa ba za mu iya mu kaɗai ba, sai su ma sun taimake mu. Su da suke ko ina sun ga abin da bai kamata ba su gaya mu abin da zai taimake mu wurin aiki, mu kuma za mu ɗauki mataki. Waɗannan nasarorin da sojojin Najeriya suka samu ya jefa babban rudani cikin tsarin shugabancin ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP, kuma su raunana ƙarfin su sosai, inda aka fara samun sauƙin hare-hare da suke kaiwa wasu sassan jihohin arewa maso gabashin Najeriya.